saboda haka woman sergeant arrest her. Officer. wai da su wuce wasu kuma ko ka dauka Sai ya dauki fitan mu. ba ka dawo shi ba Na fitan mu. kai ni wajen nan ka bugi losing life ko Fitan mu kenan ko? Ni ne a gaba ko? Darakta. Eh. je wajen a zo mu daidai inda zaki yadda a sira tsaye mazo